أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب الأصل والزمان اللهم رؤوفته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تو زمفارة دا تيم مرنا نا zagayowar wannan rana mai alfarma a ranar Nisfush-sha'aban wadda ta dace da ranar haihuwar sahibul asr wal zaman ajra Allahu faraja. Nisfush-sha'aban dama sanannen lokaci ne tun kafin haihuwar sahibul asr wal zaman. Kalaman amirul mu'minin an tambaye shi dangane da fassaran fiha yufarku kullu amrin hakim laylatan mubaraka fiha yufarku dukhan inna anzalna fi laylatan mubaraka inna kunna mundhirin. To bayanin da yayi da laylatan mubaraka din nan sai aka tambaye shi wani dare ne wannan da yake laila da larabci ana masa tani tani mu da wasu kuma dare kuma muna madakotar da shi ne. To in kana fassara sai karshe za ka yi wani za ka ce kenan to shi kenan aka tambaye shi dangane da wannan dare wanne ne sai ya ce ainihin daren Nisfush-sha'aban. Ya ce kuma duk wanda ya karanta addu'an Khidr a wannan dare to za a kankare masa duk zunubansa. To sai shi wadatacciyar sabansa akwai kuma ibn Ziyad radiyallahu anhu sai bi amirul mu'minin alaihi salam kafin ya shiga yana sai ce ka ambaci addu'a Khumayr wani addu'a kira sai ce lallai sahibtanka da mu ya daɗe ya Khumayr ɗauko takarda. To ya ɗauko takarda da alƙalami sai amirul mu'minin ya masa shibta wannan addu'a da muke karanta mai tsawon nan ce addu'an Khidr ne. To ma yin ko da yake Amirul Mu'minin ya ce addu'an Khidr ne amma mu ana sa shi a cikin addu'o'in Amirul Mu'minin alayhi salam tun da ta wajen sa aka ji Khidr dai ga wani ma Khidr ku zama mu suna ne sananne shi ne mutane mu suna sa sunan wani bawan Allah ne da ba ambaci sunansa a cikin Alkur'ani ba amma an faɗi kissansa shi ne wanda ba kisansa da annabi Musa wanda ya zo a suratul Kahf wanda ya haɗu da wani bawa cikin bayan Allah an da Allah ta ce atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. To din da yace zaka gama da wani bawa cikin bayan mu wannan bawan mun bashi rahama daga wajen mu kuma mun sanar da shi ilmi daga wajen mu. To shine shi kuma annabi Musa da kwaɗayin ilimi ya tashi ta kanas ya dogon tafiya har ya haɗu da wannan malami. To ba kisan zan kawo ba shine dai kisan Khidr sananne ne. To an ce su Khidr na mutane suna cewa to shi wani irin mutum ne wasu su ce yana cikin jerin annabawa su ce a wani waliyin Allah ne cikin waliyan Allah haka nan. To amma wani abu da aka sani shine Khidr Allah ya tsawaita ransa ba musamman tun yaushe aka yi zamanin Khidr ba aka haife shi ba amma kuma ya daɗin gaske wanda ya ga kisan shi a zamanin Annabi Musa. Amma akwai lokacin da Amirul Mu'minin ya ga wani yana tawafi yana subhanallah mil al-mizan mabal gharra yana irin wannan addu'a na cewa addu'a Khidr sai ya mu ce Khidr ne ko sai ce shi ga kaga tun wancan lokaci yana nan tsakanin manzon Allah da Annabi Musa kusan shekara 2000 amma kuma shi yana nan dare. To Khidr har yanzu yana nan
wasu na cewa suna yana har yanzu yana nan a ga wani sun san cewa wani zamani sai a ce an ga kidan a wani samu kan sun ce sun gashi to shine addu'an su ce wannan addu'a da Kumail wanda ta shahara da addu'a Kumail bin Ziyad ana ce mata addu'a Kumail wanda muka yi duk daren juma'a to da Amirul Mu'minin ba shi wannan addu'an sai ya ce masa ita wannan addu'a mukaffara take tsakanin karanta ta da karanta ta in ka karanta ta a Nisfush-sha'aban an hai ka yaya duk zanuban ka to in wani Nisfush-sha'aban din ka yi karanta ka sake karantawa wani Nisfush-sha'aban din shi kuma sai a kankar tsakanin ƙarshen du'a da Kumail da karanta da wannan yanzu muna ce mata du'a Kumail saboda shi Kumail ne ya karba wajen Amirul Mu'minin amma ba addu'an Kumail din ne ba kamar amma har wannan muna ce mata addu'an Amirul Mu'minin in ka duba sahifa alawiya zaka ganta a ciki tunda wajen sa shi kuma kawai aka ji to yace addu'a Khidr ne to sai yace kuma to har wannan sai Amirul bace ita kuma makaffara ce tsakanin karanta ta da karanta ta saboda ka ce in kana iyawa ba kawai sau ɗaya a shekara ba in kana iyawa ka karanta duk wata in kana iyawa ka karanta duk mako duk daren juma'a shi yasa ya zama mana zaunan na abu bukan taɓa karanta du'a Kumail bin Ziyad a duk daren juma'a to amma musamman daren Nisfush-sha'aban don an duk akan wani aka rawaito ra wannan yana nuna abin sarka wannan yana nuna cewa Nisfush-sha'aban sananna abu ne da to aka ce rannan ne kuma wayoyi daban-daban su zo akan cewa a wannan dare ne a kamar yadda aka ce ake fi hayu furuku kullu amrin hakim amran min indina to idan nan ne ake rarraba komai umarnin Allah abubuwan da za su faru a shekara duk sai a rarrabe su to kuma za ka ga irin wa'annan ruwayan dangane da lailatul qadr inna anzalna fi lailatul qadr inna anzalna fi lailatul mubaraka to wanne ne ba wanne ne ba sai aka ce ai shi layalul qadr ba kuma ana cewa layalul qadr a wurin musulma da yawa lailatul Nisfush-sha'aban ya ce layalul qadr duk abin da zai faru a shekara duk zanen za a tattara a rubuta aji kaga in ba a shigar a rannan ba to ba batun azarta don da an kamar fayil ne aka kai ana jiran a sa hannu to in akwai ranar za a sa hannu da aka sassa hannu aka fito da to fayil din da ba kai ba za a sa hannu yawwa to tun da daren Nisfush-sha'aban ake rubuta komai da komai amma ba ranar ake zartawa ba sannan sai layalul qadr nan guda uku na cikin ramadan to ɗaya sai a zo a tantance a ga wanne ne ya kamata a zartawa wanne ya kamata a wurga sai a ciccire wasu sai a ce to wannan sai a sake kokkofawa don da layalul qadr na ramadan guda uku ne sai a sake kokkofawa a dare na gaba a sake tantancewa a ce to ƙarshe daren layalul qadr sai a sa hannu an zartar turan nan duk abin da aka zarta ya riga ya zarta abin da an rubuta duk abin da zai faru a shekara an riga an faɗa to yanzu in kana tun da ran Nisfush-sha'aban in kana roƙon ka sai ka yi roƙon komai da komai da kake fata a yi maka a shekara wato kenan in kana son a shigar da wani abu naka to tun da ran Nisfush-sha'aban zaka nema in ka nema aka samu aka shigar to za ka yi fatan a zarta maka lailatul qadr an fahimta amma in baka samu ka ya shiga ba to ba ma za a tantance shi a duba shi ba ballanta za mu a sa hannu ba sa hannu ake wai zartarwa ce to shi kenan ya zama wannan to a wufudul hajj dole na ake za a ce to waɗannan su an rubuta musu za su je hajji to zuwa hajji kamar yadda muka sani wani zaunan na yanzu an hana zuwa hajji bara ba abin da ba a yi ba a duniya an yi ƙwallo an yi dambe an yi rawa an yi kaɗe-kaɗe an yi jamburi na 'yan kiɗa duk an yi amma ban da hajji saboda shi corona ta hana hajji amma kwasan ƙwallo ba corona a wajen ƙwallo har a Saudi Arabia an kira gangamin 'yan rawa na duniya sun wataya ba a rufe hanci ba har da maza da mata sun rawa an halatta masu wannan karo ba corona a gidan rawa ba inda girkuwa amma an hana ji
haji qasim bari sai aka tsana haji corona to ana gudun kada corona to zo ta kama mahajarta to an hana su to idan aka rubuta zaka je haji to ko an ki ko an so zaka je in an rubuta ka a cikin wanda zasu je haji to haji ya zo zaka je haji ko ba a so to ba lalai ka je hajin da gangan jikinka ba tana iya ba ka je da gangan ka jikinka ba amma me ka je haji da a za a rubuta maka haji akwai Imam Jafar Sadiq alaihi salam wata shekara ana arfa mutane sun cika makil haji sai wani ce sai ce ma Imam alaihi salam ma akthar hajij ma akthar hajij ko haji mai majin da zanya ma akthar man da Hausa ba za mu ce me yayi yawa ba in ka ce me yayi yawa majinta da Hausa ba zai ma'ana ba sai ce majinta ba sun yawa siko sai Imam Ali san sai ce masa ma aksara lajij lajij mai yawaita masu hayaniya wa'annan lajij ne masu ifice ba hajij bane lajij ne wato yace masu hayaniya dai sun yawa ai mutum biyu ne kawai su kaje da ni da wani da fada sunan wani mutum sai Imam sai ya ce ma wannan mutum zo ka duba sai sa ya tsunsa fa kadan sa ya tsuna ku ba ya tsuna ba don dai a gane abin ya tsunsa ya sa shi masu albarka tsakanin sababa da usba in na gwada muku ba yana nufin ya tsuna bane yawa na akwai wasu misalai da nakan ce nuna kar in ce ka don da ya tsuna ba suna da kyau bane kawai inji na gwada ya tsun bayan Allah sai ya ce mishi zo ka leka tsakanin sababa da usba sai buɗa masa tazara sai dubi mutanen sai ga da bakura sai dilla sai kare sai kirkeji sai ga sunan dai sai ga namun daji ne kawai sai ce to kaga wanda suka zo a ainihin hakikanin su to shi imam yana ganin masa ainihin hakikanin su ne ga lajiji ne kawai aka to sai ce da ni da wane ne kawai to sai ya tabbata shi ba wannan da ya fi imam ya ambata bai ji hajin ba aka ce ya ga ya tara guzurinsa na halas don kasu mutane da sun ɗauka ka je ka zazzaga kai wannan shi ne kawai kaje ina da wani guzuri ka je guzuri muhimmi ne yawa da guzurin halas ka tafi halas kake ci suturanka na halas ne sannan duk yana ciki in aka samu wani ba haka bane sai a ce wannan ka zo ihu ka gama ifa ya ce baka ka koma gida to sai ya zama shi wannan ya yi tanajin guzurin sa na halar zashi haji har zai tafi sai wani makwabcinsa larura ta same shi na rashin lafiya a karsa kuma za a yi masa magani sai ce to ga kudin a yi masa to sai aka rubuta shi a cikin mahajarta ba tare da nake muku dogon wannan bayani wato a gane tana iya mutum ya je haji bai je bai tafi ba har walayo akwai wasu ayyuka za ka gansu a masurai a ce in mutum ya wannan aikin Allah ta'ala zai halicci mala'ika da sifansa irin shi ɗaya in ka gan shi in ka gan wannan mala'ikan za ka ce wane kuma inda an rubuta Sayyid Khidr zai shi yaji in ka ga sai ka ce sai da kuma sai ka ga maka wani shuru a ce ba shi bane ce mala'ika ne da sifansa tsaf sai ya haji ya yi tsawafi da sa'ayi da kumi kuma sai a rubuta ma wannan lada to kaga kenan ashe kaga in an rubuta maka haji tana iwa ma ba kai zaka je ba wani zai je ne ya bata mala'iki ko wanda shi kaga tsaf ajin ka tsaf kuma ladan ka tsaf na an hana ka an ce ba akwai corona amma kuma ka ji haji ko ba su to haka nan to ainihin ina cewa wafdu wuhud alhajj alu atana wa kuma Allah ta'ala ya so ka ji ma da jikin ka din ka tafi din kai kanka ko ba su to kaga wannan ba mahajjata ko ake rubutawa ba duk abubuwan da su faru a shekara na alkhairi
da kuma masa'ib bin da mu ce to duk mai alkhairi ne abin kuma da zo hadisi duk abin da ya samu mini alkhairi ne idan ni'ima ta same shi ya gode sai ya zama masa alkhairi in kuma musiba ta same shi ya daure sai ya zama masa alkhairi to sai mu ce to da ni'imomin da za a baya da musibobin da za a sa duk a ranar shekara ke a ranar rana ake rubuta za a gama rubuta duk saboda haka in an rubuta don haka nema a wannan duran sai ka nemi tsari daga dukkan masa'ib musibobin wannan shekara ko kuma roƙi Allah duk alkhairan wannan shekara to sai kuma a shekara ta 255 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi Allah ya kaddara a wannan dare mai albarka a safiyansa mutane suka ce jijjibi sahara gab da alfijir kenan to aka haifi sahibar asabar zama to sai kara ma wannan dare da wannan rana babban daraja sai kara masa babban daraja dama yana da matsayi an san shi ranar da ake rubuta abubuwan da su faru a shekara ne sai kuma ya dace da ranar haihuwar sahibar asabar zama rahimun sahibar asabar zama ainihin albishir ne ga wannan al'umma cewa ainihin shugaban wannan zamani kuma madogaran wannan al'umma wato wanda kuma Allah ya kaddara masa zama cikin mabiyansa duk tsawon zamani shi shara lokacin aka haife shi Allah tun kafin haihuwansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin limaman nan 12 limami bayan limami da sunan kowanne kuma ya ambata cewa shi wannan imami zai yi gaiba har guda biyu akwai gajeruwa akwai kuma doguwa wa'in wannan labaratun haihuwansa zuwa da haihuwansa ya zama ya kai haddin tawatur duk masoya da makiya duk sun sani sarakunan banu umayya sun sani sarakunan banu abbas sun sani sare duk sun san a'imma dinnan duk sun sani sare kuma ba abin da su bai ba sai ba don su hana wannan al'amari gudana al misali akwai wani sarki musulmi da aka yi mai suna ma'amun ba abbasi idan ya gano cewa imam jawad shi ne limamin zamanin to sai ya ba shi auren ɗiyarsa aka yi gagarumin biki abbasawa suka ji haushi ɗan banin labas jinin sarauta don me zai haɗa jininsa da ba'alawi husaini to shi fatan da yake shi ne tun da wannan shi ne imam to shi ma zai zama ɗansa imam ne shi ɗan shi ne imamu na 9 ɗan sai zama imamu na 10 kenan jikan sai zama imamu na 11 jikan sai zama imamu na 12 to in aka yi sa'a ita wannan ƴar tasa zai zama ita ta haifi imam mai zuwa to kaga shi ma ya ɗan samu imam ɗin yana da jininsa abinda kaga wato ba na sun sani kenan yawa to daga baya ita matar tana ta fata a tabbata so auren ba ta ga ya za ta aka mamta aikin ya ga mata sirrin abin ya ci a ta jirgin ita mata yadda da daga baya sai ta ga shuru-shuru ita ba ta yi wa shuru-shuru ba ta yi wa shuru-shuru sai ta gano a sheda ma yana da mata abin ya aure ta ita ba ta sani ba kuma ta haifi ɗa namiji to shi ne ta ce to shi kenan ka mutu ka gama ita dai sanadiyan kashe shi kaga ta hasarar duniya da lahira wallan din ma'amun bai yi ba raro la ma'amun yayi wani mafarki na daban baya ga wannan na gaskiyan ya so ya fito da mahadin ƙarya lokacin yana da fada masu masa hadisi kun ga akwai wasu mutane ana ce musu wabba'un masu wadin hadisi
shi take musulmi ne kawai zai na shago yace shi ba hadisi ne da annabi yace ana yin karaka yace ranka rizabu sai a bata hankalin dare ai isnadi shine yanzu ake ta fama da mutane al-tafsir sahihai su ci a tafi wannan hadisi nan ko a fadan sarki aka kirkiro wanda zai kirkiro ƙarya zai ce maka shine kirkiro zai ci zai jingina ma wasu ne wanda ake ganin darajar su ai an wani wanda za a gazgata su haka ne ce zaka ga isnadi mai kyau a nazarin su mutane zai lura da waɗannan mutane su yi girmamawa ne yace ai wajen su ne ma aka roƙo in yace shine mafarkin wannan hadisin Allah ya kai kaza ba zai kula da shi sai sa sunan mutanen da za a aminta da su abin ki ba baki ne to su shi lokacin shi mamun sai fito da mahadin ƙarya saboda ka sai yace to amma an ce mahadin din nan aka ce su shine kirkiro hadisin cewa sunan Mahdi zai zama sunan manzon Allah wani haka ne sai ce sunan babansa kuma Abdullahi sunan mahaifiyarsa kuma Amina kamar sunan yawa kamar na manzon Allah shi yasa ake masa wannan hadisi yana nan altafan ama saboda mene shi Ma'mun sunansa na sosai Abdullah mun sun yi sarauta ne suke kirkiran mafan suna sai yanzu aka ji an ce mu'tasim mutawakkil wani sun sun yi sarauta suke sa suna amma in kafin su yi sarauta suna da wani suna da mutum ya zama sarki sai ya sa suna to Ma'mun din sunansa na sarauta ne babansa kuma Haru wanda shi kuma ake shi masa wayar Rashid to so yana da mata Amina sai ta haifi ɗa sai ya sa masa suna Mahdi to ba ka ga yayi tsafa sai ce sunan mahaifin Mahdi zai zama Abdullah mahaifiyarsa Amina kamar daidai da irin shi na manzo Allah shi kuma to sai haifi ɗa ya sa masa suna Mahdi yana sannan gaba a ce ai ga ma Mahdin wannan kuma cewa yanzu in ka ce musu ai Hujjat ibn al-Hasan sai ce to ba an ce Abdullahi bane a hadisi in ka ce kuma sunan su mahaifiyarsa aka ce na rijis sai ce to an ce ai yayi mu da magar sunan mahaifiyar manzo Allah to a kirkiraren hadisi ne shi sarkin musulmi Ma'mun ya kirkiro wannan to amma mahadinsa bai zama ba kun san akwai cikin ayan sa akwai mahadi ko yayi ko barna mahadin nan mahadin Ma'mun kenan ba yayi sarauta yayi barna sosai yayi mai yaran gida annabi barna amma ya rika amsa al-mahadi to yanzu ya tabbata ba shine mahadin da ake so mahadin sosai sun san cewa zai zama Hujjat ibn al-Hasan ranan haihuwan sai suka duk abin da su don sana suka ce lokacin shi sarkin musulmi wannan lokacin ya shiru daren nan bai bacci ba tun kafin da ya wannan yadda fir'auna ya sa muraqaba a gidajen ayyan gidajen bani isra'ila don kar a haifo Musa to haka wannan sarkin musulmin wannan lokacin shi ma ya sa muraqaba a gidan Imam Hassan al-Askari ya sa ɗan rahoto NSS mata da NSS maza na ba mu da NSS ne zama da aka kishi mun jami'an tsaron Najeriya jami'an tsaro na ciki oyayu suka saje wasu suna cikin gidan mata wasu kuma suna aiki a gidan maza ana kai masa rahoto akwai wata mace mai ciki a gidan ci ba wata mace mai ciki ba ko ku yanga lalle ba ku yanga mai ciki an ji labarin an ga alamar ciki a sanadin to ana na amon ana makawa ba wanda ya ga alamar ciki ce shi bai yarda ba dole akwai mai ciki don annabi baya ƙarya kuma imanin ba su ƙarya sun ce shi hasan din na shi ne limamin na 12 kuma lalle ɗansa ne afuwa hasan shi ne limamin na 11 na ke sun ce kuma lalle ɗansa ne na 12 kuma an faɗi ranar da za a haife shi a duk an faɗa shi
Akabaran Nisfush-sha'aban is one and the one and the ana ga an faɗa mana wannan dare ne rana haihuwar sa ba wa kowanne nisfa sha'aban ba wannan hususan ranar da aka haihuwa nasa saboda aka zaune na abin sun sani sabai yasa aka baza masu gadi ko ta ko'ina ya ce lalle na suka yi su'yan rahoto suka ce lalle ba mace mai ciki a gida ita sai da na jirsa da ciki amma ba wa ba ta da wani alamar mai ciki ba yadda za a mutum ya ganta ya ce ta da ciki sannan dare ya aika a yar uwansa sai da hakima ta zo ita za ta yi unguwar zo ya aika ta zo a kan hanya duk akwai masu gadi cikin daren in sun gubiyan sai su ga dogari in sun karkata nan sai su ga dogari in sun bi ta wannan lungu sai su ga dogari to ƙarshe dai rannan ruwan suke tsammanin za su ufe ba dogarin suna yi fitowa kawai sai ga su ga dogari kawai ba batun inda za su kauce su laɓe kawai sai ga dogari damu a gabansu suka sun tsoron zai gansu da wanda ya je kiran sai da hakima da ita hakima sai suka kawai dogarin yi wani gara su suka wuce ta gabansa bai gansu ba kai wani haka suka gashi ya yi yana tsaye ga garo yana jiran ya ga ko zai ga ai da ma an ce ita wannan hakima ita ce unguwar zo mai ga ta inda za ta bi ya ka sai ta wuce ta gaban sa ta je gidan shi mai ki faruwa ne shi imam masa an ga shi haihuwa za a yi kwala ta yi wuce sai da na da suke kasance da ita shi ni ban ga alamar ciki ta rai ta ce lalle ita za ta yi waye kuma za ta yi ya zauna a ɗaki yana controlling kamar remote control ito yana karatu inna anzalna fi lillahi qadar ita kuma nan kuma a ɗakin ana jiran lokaci zuwa can ko lokaci sai ga alamar naƙuda sai kuma aka haifi wannan haske wanda Allah ya yarda shi ne to abinda mutum bai isa ya hana ba kenan to kuma duk da cewa akwai jami'an tsaro na ɓoye a gidan ba wanda ya san an yi haihuwa amma shi sarkin musulmi ya tsara na da haihuwa ya ce masu lalle an yi haihuwa suka ce ba an da abu haifi kowa ba suka ce ce lalle an haihuwa suka sha ba su ba su ga bayan da yake nan shi sabir asan azalar arwan su sai ya girman kamar wata daya kwana daya bayan kwana bakwai sai aka ga wani kamar yaro yana kai wa rukumo ya yi kai ya dan ya girma ka to za a ce an haife shi yaro dan wata kamar bakwai kaga ba za a ce an haife shi jiya ba kenan ko ana nan kuma sai aga ya fara tabiya ma ya zama kuma dan yanan da nan ya zama da labarin kissan ta haihuwa wan sabir asan azalar ana fara mutum wanda bai ba ma'abucin ya ƙini ta hanyar ahlul bait ba sai dai ya garau ya ce ana shara da ƙarya kuma ba zai taɓa ganewa ba amma shi yasa wa'ansu abubuwan mun bar mu kanmu wanda ya sani ya sani wanda bai sani ba kuma ya sani muka ce maka an ɗauke shi an yi saman bakwai da shi za ga wani zai wage baki ha saman bakwai sai mala'iku suka ɗauki suka yi saman bakwai da shi ha ka ji su shi an nan kenan in ba ka da rago ba ka da za ka gane amiru ya ce al'amarinsu sa'abin musa'ab mawuyacin al'amari ne sai zuciyar da Allah ya tatsi imani daga ciki ba kowane ke gane al'amarinsu amma su wa'annan da yake na gaba su sun san akwai yaro sai suka fara jin labari akwai wani yaro cha ya ka nan sai aka ce ai gashi ashe ta yi ba wanda ya sani aka duk dai ha gashi yaro yana kaiwa da kuma wasa kuma da gani ka san so yadda suke duk a imma gaba ɗayan su ba wanda bai magana yana cikin uwarsa ba kuma wanda bai magana yana jariri ba manta da batun amana cewa wani mutum nawa ne suka yi magana suna duk annabawa sun magana suna jariri ba annabi Isa kawai magana jariri
duk masumai su magana suna cikin uwansu duk masumai su magana rada kai ne to da ganin imami ba wani abu ne wanda zai koyi mu wanda hadda maki wanda ya sani zai gane cewa wannan ba mutum ne adi ba don zai ga yana magana da ilimi amma yana karamin yaro wanda adatan abinda aka sani shi sauran mutane akan haife su ne su yi jagirantaka su ai masu tarbiyya har su fara koyon luga a hankali bai su fara ba yaro ya fara cewa ba ko ma shi yasa ma zai ga ce ba wani shi tuwai wasu kalmomin yara ke kirkirwa yi na basir ne kowa da kowa sai yasa kaga duk duniya ana ce ma uba ba ba kowane harshe baba suke saboda yara ne da farko zai ce ba sai nan da sai ka ja ce ma abubakar sai ya daga aka zabu ko ina kai za ka ji amma an ce mama ko a wani harshe ka ce mama za ka ga duk ko harshen wane ne a gani to ya fara koya mashi lugan da yake muhallin da yake ya koya a hankali ya amma ana ma ya fara cewa kaza ya fara to su koran da aka fi su suke magana tangaran da lisanin arabiyyan fasih tangaran mutum ya magana fas kuma da ganin yaran ta kai kasu bayan ba yaro ne adi ba duk kuma haka suke tun daga na farkon su ba wanda ya kama da yaro adi kawai aka ci ko mamun da yake gwada lokacin imam jawa da yana yaro ai yana ya gwada shi sai gane cewa ya ce wannan shi ne imam na ko da gani saboda ya fahimci gashi yaro karami gashi wani kun san bayanin yadda suka yi da ya habin akfan ko wani da aka yi tara shi mamun ya tara malamai su a yarkure shi habin akfan ya tambaye shi mai za ka ce dangane da wanda ya kashe farauta ya farauta yana da ihrami da haji wasu wannan kisa masu yana kawo sosai da ya ce zai da bidda mashi matsala wajen 50 ya ce to shi farautan da ya yi da dare ne ko da rana a wuri kaza ya yi ko a kaza wa abin da ya tsuntsu ne ko dabba mene ya dinga fitar mashi da ya dinga sai da wannan alƙarin alƙarai wagi baki ya ce a wannan irin ilimi kuma ga shi yaro sannan sai ya ce warware mashi kowane in ka za ne hukumcinsa ka za ne in ka za ne hukumci ka za ne har hukumci wajen 50 daban-daban kowane ya gawake ce kayyakayyakayya wanda abin mamaki yana wannan yaron ce sai shi mamaki ce ai na gaya muku wannan shi ne limamin zamani zamanin wani lokaci wannan magajin babansa ne na gwada muku don kusancewa shi ya sa ma lokacin da lokacin yana son ya auren masa da yarsa su banu abba suka kiyarda sai ya wannan gwaji sai suka ga kai kai wannan wani irin ilimi ne haka yawa matashi da wannan irin ilimi to sai suka bambanta duk cikan su gaba ɗaya don ilimin su ba irin namu ne da aka je makaranta a rike ko a manta ba ga kan da lokaci ka manta kuma mutun ya tsufa ya manta to su za su nasu ma Allah ya kaddara mu ɗayan su tsufa baya manta komai to shi ke nan ga muka sabir asuwar zamani girman su riga sun san shi ne kuma sun yi kokarin su kawar da shi tun yana karamin yaro duk shekaru sun yi abubuwa daban-daban amma dai Allah bai yarda ba har sai da kai ma lokacin da suka zo da cewa su mutanen mabiya iyalan gidan annabi su suna ba su cikin kunci dangane da al'amuran suna da shugaba bayan imam hassan al-raskar aka rasa kuma inda shugaban nan yake suka yi ta fafikin ina za su gan shi ina za su gan shi amma yana nan tare da mutane amma kalilan suka san inda yake amma su a lokacin maƙiya suna neman shi ne wai su suka shi sai ga sun hana abin da Allah ya alƙawari ke kazan ba a hana abin da Allah ya riga ya shirya zai yi ba zai yi ba amma su maƙiya dai suna da nufin za su yi wannan amma dai Allah bai ba su iko ma su san ina yake ba har ya girma amma suna ganin su mabiyansa su ba su da wata matsala don gane dudu wani abin ya taso za su ce ai mai zamanin ya ce mana kaza ne ya kuke ganin zane
to Allah ta'ala ya koye shi daga ganin waɗanda ba su biyayya gare shi sai mabiya shi gani su mabiya suna da yaqini sauran mutane kuma sun wanda suka san akwai suna kokarin su ana ma musu inda yake ta yi zuwa lokacin da ya shiga karamar gaiba yana amfani da ɗan saƙonsa yana magana da su ɗan saƙon na isarwa har ya zuwa ɗan saƙo har guda hudu sannan ya zuwa ƙarshe mai ɗan saƙo na hudu ya ce to daga kai ba wani kuma ɗan saƙon da za a zo yanzu kuma za a shiga gaiba doguwa ita wannan muke a ciki to amma har yanzu sahibul asrar zuma mukan na sha faɗin wannan ce su fa shi'a ba suna jiran Mahdi ya zo ne su bi shi ba an fahimta shi su suke bi yanzu ɗin nan ma ka san akwai su suke tunanin imam Mahdi zai bayyana to in ya bayyana za a bi shi to mu shi muke bi yanzu kuma yana nan tare da mu shi ke kwakwafa al'amura na kusa cikin malaman akwai shekul mafid babban faƙihi wanda aka ce ya taɓa ba da fatawa sai ya zama ya gano ya yi kuskure fatawa dangane da mace in ta rasu alhali tana da tsohon ciki ana iya yankawa a fidda ɗan yakan yi waka nan amma sai an yi da gaggawa in aka ɗan jima-jima kaɗan shi ma ɗan da ke cikin zai rasu to sai ce ana iya yi amma a yanka ta wuri kaza to sai daga baya ga ta inda ya ce a yankan bayanin ne ya kamata ba to sai abin ya dame shi sai ya daɗe bai fito ya ba da karatu ba shuru yana cewa to yanzu da yadda ne kuskuren da a ce wannan na faɗi wannan an je an aikata wannan ta asa kaga an kuskure an yi kuskure abin ya dame shi sai ba ya fitowa makaranta turata na sai ji an kwankwasa masa kofa to sai ga wani ce fito ka koyar da mutane fiqh suna da bukatar naka kai ka koyar muni masu gyarawa to kaga tabbatun wane ne ya gyara masa shi kuskuren tun asali dai ba da fatawan ai ba aikata ba sai da aka gyara masa a ce shi sayyid azwan ya gyara masa sai shi naka koyarwa na mu gyara ka zo ka koyar ana bukatar mutane na bukatan ka idan aka kuskure sai kwakwafa lokacin sai yana supervisor da abin da muke yana muraqaba yana daki-daki to kuma kisosi na ganin sahibul asrar zama za ka ji shi daban-daban a wannan zamani namu zamanin da za ka ga magabata sun yi rubuce-rubuce daban-daban sun rubuta cewa sun ga abin ina jin ko a muqaddiman sawabul amal da iqabul amal ne wannan Sheikh Saduq ya rubuta cewa yana tawafi sai ya ga sahibul asrar zama sai ya ce ya rubuta littafi kaza ya ce ai na rubuta sai ya ce ba wanda wannan rubuta wani a kaka to sun ga shi ka ga shi sannan sai ya zo ya rubuta wannan littafi a ci muqaddiman littafin ya ce shi ya gani ya ce masa ya zo aka kuma wuri ya ce malaman kano rubuta maza ga suna cewa rana kaza shi wannan muhimmiyar rana ce kamar Sayyed Ibraheem Zakzaky akwai wanda ya faɗi wata rana ce shi wannan muhimmiyar rana ce gare shi da jikokinsa su godiya ga Allah doron nan ne ya kasance a gaban sultan al'asar a ga sun doron mutane da kasuwa ba da na ba gabata da ma wannan lokacin za ka sha mamaki ganin sahibul asrar zama don wani suna mana izgili masu izinin ba su taɓa gane komai ba kuma za su gane ba cewa to kuna ce kullum ba ku da wani magana sai akwai wani shugaban da ba a ganinsa to a ina yake kullum ku kuna da shugaba amma ba a ganinsa to ko kana da shugaba wanda kai kake gani dole ne kai ta ganinsa ina tambaya ne dole ne bayan su suna neman yanzu wannan zan kalilan kanjaman nan mutum nawa suke ganinsa
cikin mabiyansa wasu shine waliyinsu amma ba ganin su suke ba illa sai su ce zan kalele ya ce kaza kanjaman me yanzu yana ya fita ya je neman magani illa yaka amma ba ganin su suke ba amma shine waliyinsu shine shugaban su to kaga su ma kenan ballantana wanda yake ainihin hujjan Allah a doron kasa shine kake bukatar lalai lalai sai kai kai kowa ya ganshi ba lalai ne ya zama kowa yana ganin shi ba amma yana nan to sun ne suke suna izini har su ma wai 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 to wai shugaban naku ina lamban wayansa ne sai mu buga masa GSM din sa mobile sai mu buga masa waya wato izini ne da wannan ta izini ga kowa da kokari ko ne za ku yi hasara insha Allah su mu muna da yaqini ne ba muna ba muna hasashe bane asa ko wani ɗan su ki sosai da na bayar a baya irin ranar makimanta yau kila wasu suna masu na taɓa ba da labarin Sheikh Isa Romana na Bahrain wasu za su suna da wannan ranar makimanta yau ina iya maimaita muku kisan a gurguje wani mutum ne ya zo fadan sarkin Bahraini da tufaha a ciki akwai rubutu a jikin tufaha ɗin an ce an rubuta Muhammadu Rasulullah sai aka ce fulanun khalifatu Rasulullah fulanun kaza fulanun Abdullah aka rubuta sunayen halifofin sun guda hudu a jikin tufaha ɗin sai aka zo sai gashi ya zo da shi a fada ga tufaha ta afuwan ba ko tufaha ba roman nake so in ce roman ko zan roman yana da ƙarfi ba shi yana da ƙarfi tufaha wanda ake wannan ina ce tufaha ba tufaha nake so in ce roman nake so shi roman bayan sai yana da ƙarfi sai ka fara ka sami yaya a ciki shi ko tufaha da nake cewa shi tufaha ana gatsan shi ma da hakuri shi ko roman yana da bawo mai ƙarfin gaske aka ba a cin bawon yana da daci aka bare ni a ci yaya to a jikin roman din ne nan san saki mai mata ba roman ne yazo da fada da wannan rubutu sai shi to gashi sai aka ce a to na shi a masu cewa daga annabi sai ali to ga gaskiya ta bayyana gashi a jikin roman a ce ga hula fa'ul rashid na guda hudu su ka gani kaga wannan rubutu ne ɗabi'i ga shi roman ya rubuta a jikin roman an ga rubutu to ya ka gani mala ba kaga an kama dahir ba to shi yanzu aka kira su shi'a ɗin a lokacin ba suna da yawa bane a Bahrain a wancan lokacin za ka ce to me za ku ce dangane da wannan ga gaskiya ta bayyana Allah ya fito da sunayen waɗannan mutane a Roma a rashi ba alhaji ku kuna cewa daga annabi sai Ali sai Hassan sai Hussein sai Ayyan Hussein tare to gashi ba sunan sai zuwa waɗannan me za ku ce su mutane suka yi shuru suka ce to a ba mu kwana uku mu san amsan da za mu ba suka ce to kuna da wannan suka je suka haɗu a cikin suka ce to wannan wata musiba ta fi kunno kai kuma dai ba wanda zai magance mana wannan sai sahib al-asr wanda ba to ban suna da yaqini akwai suka ce yanzu da za a yi to wanne ne ne mu zai je zai nemi ganin sahib al-asr wa zaman don warwar wannan lamarin sai suka ce kai za a yi mu fidda irin ƙuran bai ake ce ƙuran fidda gwani mu fidda ɗaya daga cikinmu ne amma ba ƙuran abin mu mai akan yi datsa akwai wani abu akwai wani hukunci da Imam Ja'far Sadiq ya bayar in ana neman wannan ba sai na magana na da tsawo ba sai ba na so an kawo kissa tsakanin dabbobi ne ana so a fidda wata wanda ake ganin ita wannan yanka ba hukunci zan kawo ba dan magana da tsawo sai a raba garken biyu
sai fidda wannan sai a ce to a nema daga wannan sai a sake rabawa biyu sai a fidda wannan sai a ce daga har sai ya koma biyu sun koma biyu sannan sai a dauki daya to yana zamanin shigen irin wannan suka yi sai suka ce to yanzu ai mu dare biyu rabi na sai muka ce to yanzu a fidda wannan rabi cikin wannan rabi ku ba ku dare rabi na rabi na to kai ko sai a cikin wannan kuma ana neman Allah ko ne ana addu'a Allah ka fidda mana wanda ya kamata ya kuma wa'annan ku sake rayuwa har abin ya fada kan ƙarshe mutum ɗaya shi ne wannan mai suna Sheikh Isa sai ka je ka yi tawassuli ko ka samu an samu amsa to shi ne sai ya tafi hamada yana ta addu'o'i salloli da kira'a da addu'o'i da sauran yana ta ta yi dare na ɗaya bai ga komai ba na biyu bai ga komai ba na uku ana gobe wa'adi kenan sai ya ji murya bai ga mai magana ba ya ce ana cewa ya isa me yasa kuka zaɓi har kwana uku me yasa rannan ba ku ce rannan a ba ku lokaci ku zo ku kawo sai ya ce to ai marasa zamu ne muka sai to yanzu ku je a je gidan wannan mutumin da ya zo da rumman ɗin nan a duba ɗaki kaza a duba akwai akwati kaza mai kama kaza akwai asirin wannan abin a ciki kuma hujja na cewa wannan abu ba gaskiya ba ne shi ne in an ɓare rumman ɗin hayaƙi zai fito kasan ga ɓare rumman za ka ga ya rumman ne ya ce to in aka ɓare da aga hayaƙi ne ya bumi ya to to shi ke zai ce hujjar cewa wannan ƙarya ne in an ɓare rumman ɗin za a ga hayaƙi ne da fito to sai shi Sheikh Isa ya zo ya fi sai suka zai zo wajen sai mene ne ya faru sai ce ku biyo ni sai suka bi shi sai fadan sarki to mun zo wa'adin kwana uku ya cika gashi sun zo to mene sai suka ce ina son sai shi Sheikh Isa ya ce ina son a haɗa da wasu mu je gidan wannan mutum akwai abin da za mu ɗauko sai mutumin ce shi bai yarda a je gidansa sai sarki ce ya za ka ce ba a mance musu kawo mana mafita ba sai haɗa shi da su da dogara ce ku je gidansa shi aka je Sheikh Isa ce a buɗe wannan ɗakin aka shiga duk an mashi misalin ɗakin ya ce a buɗe wannan akwatin daga akwatin a ce a buɗe wannan aka sai ga wani kwasfa na ƙarfe a ciki ya zana wannan a birkice ya rufe rumman ɗin tun yana ƙarami ya girma a jiki sai rubutun ya fito sai aka ɗauko kwasfan ƙarfen aka zo da shi fada kasan kai rubutun za ka rufu za ka yi ta daga kasan arabiya daga dama zuwa hagu ne ko in ka rubuta daga hagu zuwa dama kamar na zai fito ta dama zuwa hagu ne ko fansa da shi gina ya kankara abin shi ya rufe roman ɗin da wannan ƙarfen roman ɗin ya girma a jikin ƙarfen sai rubutun ya bambaro a jiki ko in ce bai maro ko in kwarmi ya yi in ya yi bashi ya yi mai guru ne ya fito to sai ya shiga cikin roman ɗin in kuma rana ya sai shi roman ɗin ya kutsa ciki to shi kenan sai aka zo da wannan kwasfan ƙarfe da aka yi zana ga roman ga kuma ga inda ya girma to sai ce kuma hujja na cewa wannan abu ƙarya ne in an buɗe za a ga hayaƙi sarki ce a ɓare roman a ɓare boom hayaƙi ya fita sarki ya sha mamaki shi ahlu sunna wal jama'a ne yace daga yau na zama shi'a to kuma duk wanda yake son gaskiya yau ya zama shi'a sai na asalin baharin su zama shi'a kenan sai da burji suka wannan gidan sarautan ai ba na asalin bane sun je sun dauko ne daga Saudi Arabia suka danƙara musu to har ingila
wannan ayar khalifa ne da yake barna dinnan amma mafi yawan mutanen baharin shi'a ne to asali kenan to kaga wannan proof ne na cewa akwai ma'abucin zamani to wannan na kawo muku misali ne akwai misali ɗayan gaske wanda aka zo a yanzu an kwamanna shege wanda ke ba labarin wannan labarin Sheikh Isa Roman din ya ce mai ya je Bahrain ya ma je kabarin shi Sheikh Isa Roman Sheikh ana cewa Sheikh Isa Ar-Rumani saboda kissan wannan Roman din shi ya je kabarin Sheikh Isa Ar-Rumani to kun ga misali irin wani sanin nan na cewa ainihin batun sabir asar zamani yana nan tare da mu kuma yana supervising abubuwa yana kokofawa yana daidaitawa wannan haka ne annabawa wani kisa da ba ku bayani wani wancan karan ba manta ba ina jin na karshe ne da kafin waƙiya nake cewa ainihin akwai na nuna ma wani malami marji'i hotunan irin tarurrukan mu kawai da ya duba hotunan ya kai ya kai ce a ai wannan aikin cyber aswa zamani ya ce maraji aina kun cyber aswa zamani yana Najeriya ya ce wannan aiki ko da gani a wannan aikinsa ne da shi kaga wani lokaci muka ce mun ma wai wani ya ba mu credit bai sa abin da yake ba ba mu ne da wannan ba mu muka yi Allah ta'ala ne mai abinsa don zukata kaga zukata cikin gajerun lokaci sun canza cikin gajerun lokaci irin wannan ai mu'jiza ce to inda ka ji doriyar mabiya ahlul bait sai ka ga ainihin dama can suna nan mu ko nan shekara 40 da suka wuce ba su nema akwai wani wanda ya koyar a jami'ar Ramar Bello wani mutumin South Africa wani Sayyid Aftab a Highland yana mutumin South Africa ne yake gaya min labari yace akwai dan uwan su ya koyar a nan ABU ya ce koyar bar ABU 78 ne 78 sai bar ABU to sai ya ga hotunan Ashura ya ga kuma ya gane ma mahallin ya ga wajen pizza din nan ka san gidin pizza tsohon ginin nan na marmara ba san ko yanzu an rusa ba to yana ha yanzu to ya gani ya sace lalle wannan ya san wannan wurin ya ga kuma mutane hulululu kuma ga sun sa kayan Ashura ce kai kai yace to har ya bar Najeriya shi ba shi a kofar da ina yake haka cikin gajerun lokaci kawai abubuwa sun sake to wannan in ma wani ya ce mana wai aikin mu ne na san wai na sha faɗa a wurare daban-daban ba a nan ƙasan ba a waje ce to na mutane sukan ta kokoda mu sai ta kokoda mu to gaskiya ba mu haƙaƙan da komai ba mu abin da muka tsina in ma da wani abu daga namu ɓangaren sai ajizanci wannan yin Allah ne ba iyawan mu ba ne to mutane su nukan ga wasu mutane sukan sai su ta kokoda mu ta kokodawa hannun abin ya kare wani lokaci ya kaman ciwa amma dai sai ce to shikenan Allah sa su gane akwai abubuwan da muka gani masu ban al'ajin wanda a wannan waƙiya mutane abubuwa da dama ga su ɗan uwa za su ta baku labarin abubuwa kowa ne ya baka kissan su zaka ga ba da kissan masu ban al'ajin wanda ido ya gani to zaka kaman al-misali a ce akwai wata yarinya wanda aka harbe ta a al'auranta sai aka harbe ta da bindiga ta kasance ba ta iya yin bawali sai ke ta koke koke ta ta kuka a kwanta da ita asibiti wata na kawai sai ta ce ma maman ta kawo mata ko za ta yi bawali sai ta yi bawali ta lafiya aka tsana ta mamaki sai ta ce ita ta ga wani wanda ya zo kamar ya yi wani alama ne haka kawai ta yi zo da shi kenan sai ta ga ta warke to irin wannan zaka ga mutane su ta baka irin wannan labarin akwai ma wanda aka sojoji suka kafa masa kibiya a baki kibiya su suka musu buga ya kullu sai nake cewa soja ko yan banga suka ce lalle soja ne sama masa kibiya a baki aka je asibiti aka kwantar da shi haka nan ga kibiya ta shiga nan ta fito suka rasa za su ci ka san kibiya na da makaratu to yanzu cire kibiyan ji dadi ne ba sai yanzu za a iya cire makaratun babbalanta za a cire kibiya
haka nan ya zo na yana jinya ba wanda ya san mafita rannan kawai sai aka ga kibiyan ta fita wanda jihi mai jinyan sa ya ga lokacin da fiti kibiyan take ficewa amma shi kuma wanda majinyacin ya ga cewa wani ne ya zo ya cire masa shi kuma ya ce Imam Hussein to irin wannan zaka ga da yawan gas mutum sai an yi kaza an yi kaza wannan kaga wato wannan abu ne na yin Allah ta'ala ba yin mu bane ba mu muka haka garba nakan ga yanzu mutane sukan ta surutu kullum na duba irin media din nan in ga surutan ƴan uwa masu ban haushi zagzaki kaza ne zagzaki kaza ne zagzaki zagzaki sai ka ce shi zagzaki nan wani abu ne ba abin da zagzakin ne ya kulla maka Allah ta'ala ne amma na harbin mutuwa ba yadda za a yi mutum ya rarraba wannan harbin kamar yadda ka san yan fayarin squad su gona suka yi su hudu suna ta an da ya rasa shi irin mai jigi daɗin nan harbin da ba yadda za a yi bil'adama ya rayu to amma sai Allah ya rayu abu duk da kuma wasu Allah ya karɓi wasu a lokacin amma muna harbin da harbin mutuwa ita ma rama tana gabana cikin ta suka dinga dora sashi ciki ka lura a ciki fa a dinga tsora mutum a sashi a ciki sai zuwa can sai ta ji har sa suna ta gangarowa suna ta gangarowa suna ta gangarowa sai suka tattaro a kuwa aka kwashi ba wanda ya fasu ma ce a sa sun ma bude cikin su ga ko dai wani ya shiga ina jin a wajen bude cikin ne ma suka dan mata wajen suka sa tunda nan Najeriya ne suka yi aka samu dan tangarda tunda sun ce sai da suka nemi wanda suka fi kwarewa akan aikin amma dai anan akai anan Abuja to amma dai ana zaka ta fama da ciki ga alama lokacin da suka bude cikin su neman su ga ko akwai bular ya shiga to su wajen abin nan ko sun tan an sai samu dan tangarda amma ban da haka bai san ba suka tabbatar da ba inda har sashi Yahuda cikin bil adama a dinga dora har sashi ga mai harbin nan ba ne sai yake ba ga ka gashi yana an ta har sashi a ciki ya duba ba iyaka duk suka zo suka tattaro a wuri aka kwashi to kaga wannan waye wannan dabara ne dabara ce ina tambaya ita malama ta yi wannan dabara ko kin cika dabaran ba ko dabara ma ai ba zai shiga ba ba abin ko wata dabara ba wani dabara wayin Allah ne kawai to ni ko abin da kanje mutane ce ni fa ina kallon mai harbin nan akwai shi yana harbi amma ban san yadda aka yi bullet ya zo ya kwana ya harbi ido na ta gefe ya yaga idan dama ya je finci idan hagu da komo da idan hagun nan na ɗauko idan na mayar na mata na kwaso jinin da ke nan na shafa a gemu ina tunanin cewa tafiya ne shi kuma ya bar raguwan ƙarfe am a jikin idan dama ɗin gashi ya ji ina ji ya huda gashi ina gani da a san ba zan iya tsaya amma ina gani tangar to shi likitan da ya aikin idan shi abin yana babu ya bashi mamaki bai taɓa ganin wani abu irin wannan ba sai ya ce maka gode ma Allah ba yadda za a yi ƙarfe ya huda ido mutum ya gani da wannan idan to sai na ga wasu kullum sai su dame ni ko shekarun jiya da majiya ya za ku ce me za ku ce zan gane da idan malam sai wani waliyin Allah wallahi ba wani wali wallahi Allah dai mai iko a gode masa ne ba a koɗa mutum ba ba abin da ne maka yana don uwan ban tsibba ni maka yana kami bidin wannan Allah ne yi Allah ya so ya za a yi to ga mun harbi yana harbi ai idan ya kamata idan Yahuda idan ne ko ya fice ta nan ko to me yasa bullar ya kwana to kuma yasa idan ya zauna me yasa kuma yanzu nake gani da ji da gani da hankali amma yake ce musu kunga in kana cikin wani hali na tashin hankali kunga hawan jini kan daji ni da madan duk muna da hawan jini amma duk lokacin da aka gwada sai hawan jinin ya zama normal har sai lokacin da aka kai asibiti a Lagos shi wani yake ne yace ka tabbatar kana da hawan jini sai dai na da shi sai to amma ba hawan jinin ba amma in muka gani zamu baka magani amma yanzu dai mun ga jinin ka normal ne ba inda yana kana da hawan jini
ka tabbata ga nace na kuma na sani ina shan magani kafin waƙiya amma kuma yanzu ba hawan jini to kuma wani ina bashi labari muna tsare zo ban san ko yana nan ba cikin wanda suka zo to shikenan sai na ci masa kaga an harbe ni ko an dagargaza cinya an dagargaza hannu ga kashi an mutsutsa ga kashi ina ganin jini amma in ga maka gaskiya yadda ka san ana zuba mun ruwa ba mai sanyi ba na fridge ordinary ruwa ni ji ban ci zafi ba sai kawai sai ce karamatul awliya to sai ne shiru ban sake ga mutum nace ba karamatul awliya bane a godewa Allah wanda shi ne yayi wannan inda ni ne nake da wani abu da zai ba zan yarda a harbi ko mutum guda ba ko a ji ma mutum ko ɗaya ciwo a ballantan a ka ji mutum ba ni ne ba yana hannuna ba ni ma ban maka yana komi ba haka nan na zauna a kwanci jina-jina suka ja ni kirir ma wannan ya kama wani soja ya kama wannan ƙafa wani suka dinga ja wani ma har ya sami dama ya ta hanɓari ya ta hanɓari wanda gaba ya so aka ce shi wanda ya ta hanɓari ɗin da ƙafansa ƙafan ta kumbura yi ne sai sauran sojojin suna ta masa dariya to me yasa ka hanbar ma ga irin ta nan shi to shi ko kuma su ne to ga irin ta kai me yasa ka hanbare shi to ga irin ta kafa ban sai da ya ƙara ta ba dun da yawan su duk sun marmace ma dai sun marmace to ba mu iya mallaka mu kanmu komai ba Allah ta'ala ne ikon sa saboda haka idan Allah ta'ala ya yi abin sa ana gode masa kamata a ce mun gode ma Allah ba a ce kai wannan ai wani Allah to ba anan take ba malam Allah ta'ala ne mai tagomashin sa bai man abin da ya mini saboda wani aiki da na gabatar ba bai kuma tunkuɗe ma abin da tukuma zai mai saboda na cancanta ba ni'ima ce daga wajen su shine abin a godewa shine abin a yaba ba ni ban cancance yabo ba da yabo ne kaga ni ne muka yana kenan duk ba muka yana komai ba to wannan na san wani su suka ga har suna ba kansu credit mutum ya zauna ko a koɗa shi ko ya koɗa kansa shi ma cewa wannan al'amari su ne suka kaza su suka shawala su suka samar da kaza su suka kaza Allah ya abu kace kai ne godiya za ka yi ga Allah cewa Allah ta'ala ya yi amfani da kai ba ka shiga takaman cewa kai ne wani ba wani misali na san tun shekara 40 da yankai nake ba mutane ba yanzu da sun fara fara san tun 1980 nake ce inda ainihin saniyan huda za a sa mata garma a gama a yi huda sai ta shiga tinƙaho horos dini na hudu nan sai nuna yin cito daga baki da kira ba sai dauko ta sani ita ko kuma garma ko garman kanta ma ta ce ai ni ne na hudu nan to in manomin ya arje garman ya dauko ta fa kai kayan aiki an yi amfani da kai wajen isar da sako amma ba kai ne mai aikin ba saboda haka kai da aka yi amfani da kai godiya za ka yi ga Allah ta'ala da ya sa ka cikin ajin wanda ya amfani da su wajen isar da sako ba ka shiga cewa kai ne kai ba ko ba ka faɗa ba ko ka ji a ranka cewa kai ne kai haka kuma ba za ka shiga koɗa wani ne sai kana tuzo ko koɗa shi ai sai kaza kaza sai shi to ba shi ba ne masu koɗe-koɗen nan su daina koɗe-koɗe sita godiya ne ga Allah ta'ala da yabo ga wanda ya suka cancanci yabo din sai salati ga annabi sai salati ga iyalan gidansa to wannan ka gode kenan godiya za ka yi kenan sai ka ba da credit ga wanda ya cancanci credit ka ce wanda kamar yadda nake ce muku wannan marja'i din da ya duba sai ce wannan aikin sahibar asirar zamani na fito ba wata kissa a nan ban cika son in bici sunan mutane ba yanzu na za a ce ai malama da shi da malam wani sun je kawai ke sa ni ce muku wani marji to zan ba da labarin wani kuma har wala
muna tare da shi sai ke ci mana bayan rasuwan ina jin ko Ayatullah Gulfaya gani ne sai aka ce wanda ya gaje shi Ayatullah Kutub Zuri'i ne sai suka je ganin sa to shi ne sai suka ce sai suka yace shi sai ganin shi to wannan tsohon sai ma mai zamu je daga wajen su amma su mutanen Lebanon ne yace amma dama ba an shirye cewa za su je ba sun da je gaishe shi suka je suka zazzauna sai can sai wani ya gaya masa a kunnin sa cewa wayannan daga Lebanon suke sai shi Ayatullah din ya kai shi sai ce masa to Allah ta'ala ya san cewa Yahudu za su kafa daula kuma ya san ba wanda za su taka masu mulki in ba shi'a ba shi ya sa ya aje shi a Lebanon sai ce ka ni ban ɗauka za mu samu wani abu jama'an wannan tsohon kaga ba ya gana ba sai ce shi kuma wanda yake gama sai ce ina ga maka wannan ne don ka sani wannan yana nufin akwai hikimar Allah wajen samar da shi a Najeriya. Wallahi Allah ya san cewa in dai har za a dawo da addini sai ta wannan hanya. To mukan ce ainihin mun game da jarabawai na sha wannan magana mun game da jarabawai jarabawai akan hanya lazim ne kuma wani abu ne da dama za a sa ran ya zo har ma in bai zo ba za ka mata mu sa mu kan mu ayin tambayan hanya ko a tafarkin muke tun da yake tafarkin waɗanda ake jarabawa ne Allah ta'ala ya jarabta magabata kuma zai jarabta wanda suka zo daga baya wannan lazim ne saboda haka jarabawa dama abinda a dama za a sare ne to amma jarabawoyin nan ba za su ƙara mana komai ba sai ci gaba sai dai kamar da muka ce mushkilan jarabawa ita ce ba kowa ke ci ba abinda muke jin tsoro kenan kada wata na a yi ba mu faɗi jarabawa muna fata Allah ta'ala ya sa mu hayyaki kada ya zama a zo a gama maki a ce to mun mu hayyake ba kaga wannan jaddada mana ba majal ne na yabo ba ko na yabon kai ba ko na cewa wani shi kaza ko wani bai kaza ba majal ne na godiya ga Allah ta'ala to wannan lokacin haiwan sabir azam asrar zaman lokaci ne na fata domin ya nuna mu ba muna zaune ne a lokacin da fata ya ƙare ba ba muna zaune a wani magana da ya rubuta magana na ga yan jaridun ƙasar nan sun ɗan ɗauka da ingilishi na ce ba muna zaune a hopeless time ba ne that is hope ba muna zaune a lokacin da babu fata ba in ka fidda rai akwai wasu kashi an fidda rai na san shekara kimanin 42 kidayen shamsiya 43 kenan irin jimada al-akhira lokacin da muka yi wannan mudahara din da muka sa musulunci kawai a zaria april 1980 to mun tsaya kofar fada muka yi ɗan slogan da jawabai sai bayan da muka tashi sai na ga wani mutum dattijo ya zo na shiru ashe yana jin ya ce to in ji wannan da shi to ya tsaya shiru ya ce to an yi sake tuntun ne kamata ai wannan amma ba yi ba an yi nisa wannan abu ba an yi nisa ba zai yiwu ba aka yi ce wannan ba zai yiwu ba an yi sake wato yana tunanin cewa shi tun zuwan bature ba ai wannan ba aka kyale bature ya mulkin shi ya shekara yanzu kuma bayan shekara da shekaru yanzu a zo a ce za a yi wannan ci ba zai yiwu ba kamar in ce mashi dattijo ai zai yiwu amma dai dattijo na ji shi ne a ce to an makara wato kamar ya fahimci abin da muke cewa sarai amma yana ganin an riga an makara kuma akwai wasu suka cewa wancan ma shi suka ji lokaci ne wani malami yana magana a gidan rediyo
waya za a yi bature ya kafa abu shekara 100 ka zo ka tumbuki rana ɗaya to wace masa mun ce za mu tumbuki rana ɗaya in zai dauki lokaci ba a gama tumbuke ba to uwa ba sai a fara ba no tun shekaru ba ce ina jima tun kafin tun 70s na karanta ina ta samun mujallolin mujalloli da Hausa daga China to sai aka sa motsa tun yayi wani jawabi wa tsoho da ya rusa duwatsu wani atun tsauni ne a gaban gidansa sai aka gan shi yana kokarin ya fasa dutse yana ta fannukan dutsen suka ce da tijo mai kake ya ce ina son in kawar da wannan dutsen a kwashe shi suka ce haba oho yaushe za ka kawar da wannan dutse himi haka sai ya ce ni zan in ta tai har zuwa ƙarshen iya abin da nake yawa in na mutu sai ɗana ya ci gaba shi ma ya ta sare in ya mutu sai jikana ya ci gaba sai su ta sare shi ma in ya mutu ɗansa ya ci gaba har sai an kawar to ka san aka daɗe ana ta saran dutse ana kwashewa ana zubura ai kaga za a ɗiba wani abu za a kawar da wani kila ba gaba ɗaya kera sun yi ba shi wuri ne zama akwai ayo da kullum ana yi sai a ce a aka daɗe ana yi to mun mu ce ba ya ce makoyi rana ɗaya ne da ake sauyi ba rana ɗaya ake sauyi ba ko juyin juyar hali na Iran ba rana ɗaya ka yi ba ko wani littafi yana nan amma wani ana gan shi akwai shi a net ma ko 10 decades of ulama struggle shekara 100 shur malamai na gogwar maya kafin revolution in Iran sama kasa shekara 100 shur lokacin da ya nasara shi imam shekaransa kamar 79 ne ko to kun ga yana nufin kenan tun kafin a haife shi aka ba malamai suke fafatawa ba mu ce maka rana ɗaya za mu kawar ba kun san su maƙiya suna ganin kamar sha yanzu magani yanzu hanyar kowane maƙi sai cikin sai ruwa wai yanzu ne za a yi gaba to ba mu san lokacin za a yi ba amma namu matsaya mai namu aiki saura na Allah ne to amma yadda muka ga al'amuran su kuma suna lura da al'amuran suna ganin cewa lallai lokacin da duk jarabawoyin nan suka zo jarabawoyin nan suna ƙara mana ƙarfi ne kuma duk da ba su da daɗi amma dai natijoji muke gani na ƙaruwa ƙara al'amari suke bayan muke ba ƙaruwa ake akwai wanda ya nuna akwai fata kenan har nake faɗi musu idan mun kawo lura cewa mutanen da ainihin sun tabbatar da cewa wannan abin da muke ba zai taɓa yiwuwa ba har abada da bai kamata su damu da mu ba ya kamata ka damu da mutumin da ya zo ya ce zai kwarfe kogin Niger dokoki ne ya ce ba kana kama kifi ne ba sai na kwashe kwarfe da ke kwarfe me za ka yi ce sai na kwarfe gobe ne ka rasa kifi suka ce to ba da kokari ai bai kamata ka je ka ɗauko sanda ku shiga faɗa ba walla za ma ka ɗauko bindin ka ce a cikin ne zai ku kwashe kogi ne zai kiso wallahi ya kwashe mana ba za mu yi ba alhali ka san ba zai kwasu ba dalilin da sa suke faɗa ɗin ai sun zai yi ne da sun san ba zai yi ba da sun ce mana mahaukar a zo suna ce aƙalla wasu gasun suka taɓa gangano daban-daban ana ba su kuɗi ne ce da dai kun ce mu mahaukata ne da ya ma'afi ka san kuma ku ce bai kama ka daga ta su ba ko in yana hukata kunsa in dai ba ya ɗauko sanda ya ce zai buge ka ba ne in ka gama hukaci yana haka ka ce ha wani mai za ka yi ce zai tashi zan tashi sama ne to ya kamata ka damu sai ka damu akwai wani muna prison ɗin Enugu ana malaba wani cikin prisonin da sai ya daɗe a prison ɗin a tsare sai ya hau kan roof wai shi zai tashi sama yana ta cewa ko hallelujah hallelujah to zai shi mai tsaron kuma ya ce oya yanzu dai kana na alhurbi in ka tashi ɗin zan rubuta rahoto cewa ka tashi sama saboda haka dinga zamana da ya gaji yin mata da mai ji a ya zago ya ce yanzu a ji masu gadi
in rahoto in ce dai daga cikin burzunan ya tashi sama to ya san ba zai tashi shi ba da ya gama zaman shi akan rufi da ya ji mu ya soko shi ke nan ina nan burzun din an sake shi a 83 an sake shi gwamna a nan baron lokaci ya yafe masa da ga wato misali da mutum zai ce maka shi wannan ba mahaukaci ba ne kawai dai ya kurkukun ne ya ishe shi ya ce kawai tashi zama zai yana ta kiran halleluya in ka gama tashinka shi kenan me yasa a damu don ya ce zai tashi zama ko baka lura ba ai bai kamata a damu ba ko kamar yadda wani ce to in ka tashi illa ya kai in ba da rahoto ɗaya daga cikin fuzorin da aka bani in tsare ya tashi to ya kamata idan abu ba zai yiwu ba sam ya kamata sam su kyale mini su ce to shikenan ku ba da kokari sun san ba zai yiwu ba amma da yake sun san zai yiwu ki saka ga duwan nawo ka to mu mun san a wannan lokacin sahibul arsul zamani alƙawari ne na Allah akwai wanda yake tambayan Imam Ja'far Sadiq alaihi salam ya ce masa to idan kuma bada an sa abu bada Allah ta'ala yana iya canza abu in ya ga dama to idan bada lahu an yi gayyar rezo kuma ya fasa to Imam Mahdi sai shi Imam ya ce masa zalunci ai zuwan bayanan Imam alƙawari ne shi kuma Allah baya saba alƙawari yayi Allah in ya alƙawari kan saba alƙawari ne na Allah saboda haka mun tabbatar da cewa lalle ilallah wannan zamanin sai kuma dama Allah ya musu alƙawarin yawaita bayan ƙaranta kasara ba da riƙilla su iyalan gidan Allah zai yawaita su sannan mabiyan su kuma Allah zai yawaita su wannan alƙawari ne da can su ƙalile ne ana ta tosa su a bayan Allah to wata rana Allah zai yawaita su zai kuma yawaita magoya bayan su to wannan muna gani alamar lokaci alamomin da muke gani ke ana da daya waita ne in mutum ya duba sai ka ce to wai yanzu awalam yara annana til arda na qusba min atrafiha afahumul galibu kasan wannan sai wasu sai ana tsoke kasa ne a'a ana cira ne a hankali a hankali yau da kullun ana karuwa kaga wake galaba kenan mai yawaita ko mai karanta to kaga ainihin kana fada da abu amma yana da karfi kana da fada shi yana da karfi kana da fada shi yana da karfi to kaga me yake nufi kenan zai fi karfin ka kenan yawa to ban ta ma kuma ba yadda Allah ke mana kaga mutun ya fara adawa din jaza'i ya fada masa kan shi yana fama rayuwar ba ta masa dadi ba yana gashi mayan tuwo yana son ya ci ya haka likita ya ce yanzu wani abin da ka sha ya sha ai da ɗaci ya ce ya dole ka sha shi dole kuma ya sha mai ɗaci a ce juya na a zuwa muka masa allura ya sa ya ce ai haka abin yake yana ta fama duka gan shi ko maɗaɗɗe a yi tafa na libitin a yi an gama ka libitin ɗin shi a yi masa stitches a kwaɓa wani kumallo ba kumallo kun san kumallo ku mutanen yanzu ne kuluma ba kumallo kuluma kun san kuluma kumallo shi ne abinda ya kan fita daga baki mutum yana aman shi sai aka ce karin kumallo a mutum ya ce abin kuluma nake so in ce kun san kuluma to shi kenan mutanen da sukan kwaɓa wani abu kamar kwalta su shafa a jikin matankaɗi yanzu ana yin matankaɗi ƙararriyar matankaɗi wanda a yawa a ƙauye akwai to akan shafa masa kuluma nake so in ce nace kuma kuluma sai a shafa a ana kwaɓa ne to kamar yadda ake yin irin poti ɗin yau an san poti yanzu dai wanda ake ma to shi ne ake kwaɓawa a yi daidai da launin jikin mutum a ƙarfi mama nan a gyara hanci nan ko matsannan kullum an sa soyayya ko ba a sanyi ana rufe ko matsan makogoro bakin gani nan kuma wajen nan a ciciki a ciciki a yi face-face kaga mutum ya fito duk da haka nan ba mummuna
ko can gani ido fuska ba idanun wayansu iri zuciyan ba rahama shi bai ji dadin rayuwar ba to ana irin wannan shine sai mafi lokaci ma bai san ma inda yake ba to wannan irin rayuwa kaga fada da Allah ba karamin aiki bane kai kai kuma a banza ba wanda zai ba wanda ya taba fada da Allah yayi nasara ko Abu Jahal ya dauka shi ba yana fada da Allah bane yayin da yake fada da Annabi lokacin da zashi yakin Badar da ya kara Badar wasu kabila suka aika masa da madad taimakon mayaka sai ce in dai mutane za mu yaka ba mu bukatan karin jama'a muna ba muna da yawa amma in Allah za mu yaka kamar yadda Muhammadu yake cewa to ba wanda zai yaki Allah ya nasara shi a wurin sai yana yakan wani mutum ne da ya kira shi Muhammadu to amma Allah yake yaka ta yadda hanyar da ke yakan Allah shine kana faɗa ne da masu kira ya zuwa ga hanyar Allah ai ana faɗa da bayan Allah ne ai to ko Allah ta'ala yake cewa adantu bil harb dinnan ai kaga ba wai Allah ne za ka ganci da mala'ikun sa a wannan bangaren wannan kuma ga wani ga wannan ma wani ta sun faka su yi tsammani su ganci ma to ina Allah ne ka zo mana izgili lokacin ma kiyan nan a wasu suna cewa to wai Allah ne sauko ya kwace kuma sun yi izgili ilibi suna harbin yan uwa to ya sauko suna Allahu akbar sai suna dariya to ya sauko su daga sama ya kwace kuma su dai su sanan su Allah din ka kira mutun ne sai ma ya sauko ya shiga gaba kuma sai su to ina rundunan sa ina barkin sojan rundunan Allah ina sojojin nasa su ba su gani ba sai su ne za ku ce ku mu ga mu da bindigogi ga mu da bataliyoyi ga dibijinoni ga sauransu ga janarorinmu za ku ce ku koyo ku Allah to ina yake ina sojojin nasa amma ai kaga sun kara sun gani ku sun kara sun gani na yawo da tarihi ya sajjara to tarihi ya kai mini ke sajjara mana su kai fada na baya suka tafi yanzu muna iya ganin haka ma mu nan gaba za a karanta tarihi shi ma a ga yadda aka yi yadda ta kaya to kamar dai karin karin in tsawaita muku magana za mu sha ruwa ainihin muna cewa muna zamanin fata ne kuma tabbas alamomin da muke gani ma'ashara kenan tana nuna mene al'amari na ci gaba ne kuma yana nufin kyakkyawan fata muna fata Allah ta'ala ya tabbatar da ruga dugin mu da zukatun mu al'awara ya kuma tabbatar da ruga dugin mu ya kuma sa mu ajin wanda zai amfani da su wajen taimaka ma sahibar asirwar zaman a gaiba ta sa da kuma in ya bayyana insha Allah alamin sallallahu ala muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin ya imam sayyid al-aswad imam mun ran haiwa mun kuma da gongwani zamu ya tsaka mun a cikin